amma na ji daɗin ganin ka. Aka zalika ɗan Fulani, kai ma neman ka nake urgent. Sha'e! Ta ofisha, na siyar maka da akuya ka ce na zo an jima na an shi kuɗi na shi ne na biyo ka. To ɗan Fulani, akuyan da ka siyar min, Hajiya Saude ta ga akuyan kuma ta ce akuyan ta ce. Shi ne DPO ya ce in zo in taho da kai station ka zo ka yi bayani. Sorry yo. Subhanallah, Hadu. To ɗan Fulani, amma ka san kai abokin alƙala ne. Yanzu yanda za a yi, za ka kawo mana jaka 10, a'a ka kawo jaka 5 ma ya isa. Gashi. Yawwa ɗan Fulani, yanzu ka fita a cikin wanda ake zargi.